Assalamu alaikum warahmatullah. Yanzu zan nuna muku yadda ake buɗe wallet na Binance. Da farko za ka shiga cikin Play Store ɗinka. Dalilin da na yi haka na sa muku waya a nan saboda Binance tana da matuƙar tsaro kamar Trust Wallet ce. Ba kowane abin nan za ka yi a ciki ba. Idan ka shiga ba a screenshot balantana kuma a ce za a yi muku bidiyo. Za ka shiga za ka rubutu maka nan gurin za ga rubuta install. To kana danna install ɗin nan za ta gama. In ta gama ɗan sacin haka ta ɗan gama, to za ka rubuto ma nan gurin da aka rubuta open. To sai ka danna gurin, sai ka shigo nan. Gashi nan tunda mu register za mu shigo cikin Binance ne, sai mu duba nan gurin da aka rubuta mana email address. Idan da email za ka shiga ko da wani account ka shiga anan, to amma mu za mu saka number waya ne a yanzu. Za mu sa number waya ne saboda nan gaba za mu nuna muku yadda ake amfani da email din, saboda za ta dan fi sauki dai haka. Yawa yanzu kun ga mun saka number wayar magata nan. Yanzu za mu shigar da password. Abin da ake bukata a password shine ba a son ka rubuta password wai ka zo ka rubuta sunanka irin kaza wani suna Abubakar ko Shaibu ko makamancin sunaye dai haka, ko kuma ka dauko wata number waya kai amfani da ita. Abin da ake bukata wajen rubuta password din ya zamana a ce harafin farko ka fara shi da capital letter. Misali yanzu zan saka wannan sunan, ina so zan sa password din nan. Na bude shi ne saboda kuma ku gani sannan ku gane yanda ake sa. Zaka sa wannan, misali zan saka wannan, sai na sa haka, sai ka hada da symbol. Symbol su ne misali za ka yi amfani da waɗannan harafuffukan ga su nan, alamar motsin rai da at din nan da hash da alamar dala haka. To misali za ka yi amfani da su, sai ka danna wannan star din. Na sa s star, sai na danna hash, sai na ƙara danna star misali. Kun gani? To ana so ka sa waɗannan lambobin ne, sannan kuma ka sa su guda 8 ko kuma more than that, yanda ka ga za ka iya rikewa. Tunda security ne kuma dole sai ka rike shi gaskiya, saboda Binance ba ɗaya daga cikin wallet ɗin da wai idan ka buɗe yanzu in aka samu matsala za ka ƙara buɗe an dai ka riga kai verification ɗin komai. To saboda haka sai ka lura. Za ka danna ne misali, tunda na sa s hash, sai na zo na saka number, sai na saka 1 2 1. Misali na sa wannan, sai na zo sai na rubuta at misali, sai in ƙara haka. Na saka wannan, gashi nan na rubuta haka. To sai na zo na saka ƙarasawa misali, gashi nan na rubuta wannan rubutun. Na gama sa security na kenan. Abin da muke bukata a yanzu, za mu zo mu danna wannan alamar kibiyar, ita za mu danna ta haka. Yawa gashi nan ya gama satin din, sai ka zo wannan gashi nan intelligent security kenan, intelligent authentication. Wannan abin sai ka kula, saboda in dai baka sa shi daidai ba to za su dawo da kai baya, za su watso ka, sai ka ƙara wahala. Sannan shi kuma Binance in dai ka fiye shiga to ba za su yi suspended ɗinka a samu matsala. Sai ka zo ka danna wannan ara, sai ka danne, sai ka matso da shi ya saiti da wannan ɗan abin akwatin nan, sai ka saki. Kana saki za su yi ma good, su yi ma tick. Shi ne yake nuna cewar abinka ya cika, ya yi complete, ka shigar da shi daidai, ka gama abin da za ka yi. To yanzu muna jira ne su abin nan saboda network. To kun gani network ya bawo matsala, sun ce mu dan ƙara gwadawa. To yanzu za mu gwada ne, mu ƙara dan gwadawa ko network zai bamu dama, saboda kun san yau an yi ruwa kuma dai network yana dan ba da matsala gaskiya. To yanzu kun ga ya bude, ya yi verify yanzu. Kun ce yanzu mun bude account ɗinmu na Binance. Yanzu abin da muke jira za su turo mana OTP, wato authentication code kenan, ta cikin wannan lambar da muka bude. Yanzu za mu tura masu ne saboda su turo mana code. Yanzu za mu jira. Network yana dan bamu matsala, amma gashi nan sun turo. Yanzu za mu je za mu yi copy ɗinsa, sai mu zo. A yanzu haka gashi nan mun yi copy ɗinsa. Kai ma haka za ka duba sai kai copy ɗin naka. Kana zuwa sai ka danna nan gurin inda aka rubuta submit ɗin nan, sai ka danna shi. Gashi nan mu yanzu za mu danna shi submit. To gashi nan successful, ka riga ka bude shi. Yanzu suna tambaye ka ne have you purchased cryptocurrency, sai ka sai mu, sai ka dan yi musu dai
yan dabaru da irin namu wanda aka saba, ko dai ka danna yes I have, ko kuma dai ka danna baka da shi tambayar da suke maka, ko kuma dai kai skipping din ta haka, ko kuma dai mu je mu danna next, mu danna na gaba. mun ga mun yi abin nan su ga su nan gashi nan su rubuto mana complete your account, abin da suke magana mi za mu yi complete din account din mu, saboda yanzu wannan account din da kaga sun bude mana ba wai account din mu ne na asalin Binance din ba, account Lite ne. Kai ma idan kaga sun yi maka haka sai ka zo ka danna nan gurin, gashi nan zaka zo nan gurin ne zaka danna haka. In kaga sun rubuto maka wannan Lite account ne, ma'ana account training. In kaga sun rubuto maka shi kaga babu wannan tsare-tsaren, to abin da zaka yi kakka wahalar da kanka, kakka shiga wani tunani ka ce bari ka tambayi wani, kawai ka zo ka danna wannan alamar mutumin haka, sai ka zo nan gurin gashi nan Binance Lite, sai ka danna shi ka kashe. Gashi nan mun kashe shi kun gani. To yanzu za su rubuto mana asalin Binance dinmu, to wannan shine asalin Binance account kun gan shi, ga top gainers, ga kuma weekly gainers, ga kuma dai wanda suka dan tashi dai haka na yan lokuta dai su ne top gainers kenan. To za ka zo daga nan gefe inda aka rubuta alamar dan mutumin nan sai ka taba ta. To ga account ɗinka na successful yayi. To abin da yanzu ya rage maka shine verification na Gmail, verification na authentication. Dan in dai babu wannan verification na authentication ba za ka yi deposit ba za ka yi withdraw ba. To za ka shigo cikin nan gurin ne security din nan, sai ka shiga gashi nan yanzu abin da muka yi mu iya na lamba waya muka yi, gashi nan SMS authentication. Abin da muke jira yanzu za mu verification din email, sannan za mu verification din authentication. To insha Allah zuwa gobe bidiyon mu na gobe za mu nuna muku yadda za ka yi verification din Gmail da kuma verification authentication insha Allah ba tare da wani matsala ba. Za ka gyara account ɗinka na Binance ɗinka zai zama settling, saboda cikin wannan account ɗin na Binance shine wallet ɗin da duk wani mai harka cryptocurrency gaskiya yake amfani da shi. Ba ma zan ce muku ma yawanci ba, kowa da kowa in dai mutum yana cryptocurrency to ba zai iya rayuwa ba tare da Binance ba. Kun gan shi na wannan shine account ɗin Binance. Allah ya kai mu gobe kuma